A yau mun zo garin tsanwa da ke jihar gidan Rumji Maradi. A wannan bidiyo za mu san muhimmancin kare yara daga wasa a inda mutane da dabbobi ke bayan gari. Ƙwayoyin cutar da ke cikin bayan garin nasu na haddasa ciwon gudawa. Salamu alaikum. Alaikum salam. Na kwanan ku? Lahaya kala, na kwanan. Lahaya kala, sare na gane ku zamne, lahaya kuke zamne, wangadan na ga ya ga mi huska. Lahaya kala, amma ban san jiki ne, aure jiki ai zamne. Sare dazu na zaka na tambaye ki, kace danki yana yin zawo. Kice za a mata munana ba ku mi nace miki to ko za a mata munana yana iya kare ma yaro ruwan jiki kya gani zawo yana hannu bi saboda rishin tsafta yana kawo ma yaro zawo ga kaji nan kuma suna yawo ga bisashe nan na yawo suna kawo ma yaro wata matsala ciki kuma ga turamin ku nan ma bambar kai ga sunan ko su ma yana ta kawo ma yaro wata matsala ciki saboda diba jikin shi ki gani dai ya mishi yaushi duk ruwan jikin shi sai nisa ko Yaya gudawa ke iya tauye girman yaro? A koda yaushe yaro yayi fama da gudawa, yakan yi hasarar sinadarai da yake bukata wajen girma. Sarai so nawa danki kai zawo ga wuni? So hudu haka zawo ga ini. To kya kai shi likita? A'a ban kai likita, ranna ga za a mata nan na ku ana jira ku su bi. To ko za a mata munana ai ya kamata kafin ma ki kai shi likita ki mai ruwan gishiri da sukari nan gida. Sarai kin san ruwan gishiri da sukari? Eh na san ruwan gishiri da sukari. To kya mai? A'a ban mai ruwan naga za a mata munana abban mai ba. To kina da ruwa tsaftacci? Eh ina da ruwa tsaftacci yanzu na gama kun na riga kin gero ruwa ta fasashi. To tashi ki dauko kaya aiki mu mai. Idan akwai yaro da ke tsakanin wata 6 zuwa 24 a gida, wani irin magani ya kamata a tanada a gidan? Ruwan sukari da gishiri. Sara tunda kya ka ka aiki da ba mun dauko sabuni mu wanke hannuwa. A'a babu sabuni. To akwai toka? Eh akwai toka. To da ba toka mu wanke hannuwa. To Ga garin gishiri da sukari da sanadarin abin da yaro ke zubda a cikin zawo. Ga dacciya na mu mai dokan litir guda na ruwa. Ga ruwan mu ta fasashi. Ga koshin mu wankakka. Sai in bude dan cana in zuba ruwa ciki waɗanda ke yin daidai da litir. Thank you.
ya yanzu ba garin gishiri da sukari. Za in motsa ruwan gishiri na da sukari na maganin zawo. Sara yanzu kyaga ruwan gishiri da sukari a ina ana bashi su. In za ki taya likita ki jiya mishi da ƴan kaɗan. In ki ina kina bashi in sun ka kwa a zubda su a sake wasu ki ci gaba da bashi su har zawo ya tsaya mai. To yanzu ga ruwan gishiri da sukari ki bashi. Sha uku a baka cakulan ka ka gani ta ne in baka sha ba ba a baka. In baka sha ba ba. Sarai ki ci gaba da ba ɗanki ruwa da yawa. To. Kuma abinci ki ba shi hida wanda kika ci da. Kuma nono ki ba shi hida wanda kika sha da. To in na ba shi abinci da yawa, na ba shi ruwa da yawa za a bai mai yawa. Zawo bai mai yawa sai dai ya mai da abin da ya zubda cikin zawa. Na gamsu da maganar ka take bari in tuwon ka likita bari in biya mai da ruwa. Yaya ake iya maganin gudawa a gida? Ga yara ƙasa da wata shida, a shayar da su nono akai-akai fiye da yadda aka saba. Ga yara sama da wata shida, a kaɗa fakiti na ruwan sukari da gishiri. A kai yaro asibiti idan ya yi gudawa fiye da sau uku a rana. Ran tun in sa akwatin cikin ruwana da in tsabtace su. In sun yi min jijiyar sai in juya garanda. Ran juya ruwana garanda inda minti ya sun yi. Salamu alaikum. Alaikum salam. Ina kwananku? An tashi laha. Laha kala. Bari a wurin ki nita. To. Bismillah. Ki ke zama. To. To bari a ci gaba da yin tsabta. A ci gaba da yin tsabta nan tunda na ga dake tana cikin koshin lahiya. Ba ke ba ko wani ki gani. Wagga dai inda ki ci gaba da yin tsabta kina ba ta ban nono tsantsa. To dan da yake za ta yi hakan ga ko wani ki ga zahi ba ta ruwa ga ki bari shi ba ta ruwa sai matsayin wata shida.
in na ga kamar zawo ya kama ta ina ai an ba ta ruwan gishiri da siga a'a ba ki eh ki ba ta ruwan gishiri da siga sai in likita ya rubuta miki su ke dai radin kanki ba ki ba ta ruwan gishiri da sukari sai in likita ya rubuta miki to nagode dan kare yaro daga gudawa ko tamowa wani abu mai muhimmanci ya kamata a yi a kiyaye taba bayan garin mutane ko dabbobi saboda yana dauke da kwayoyin cuta masu hadari da ke sa rashin lafiya kawai da muka saba waye muku kai baccin na taro shine ni taho in karan bari a karhin gwiwa kamar dangance da tsabta da bannu tsantsa bisa cewa ka mai gida to nagode ba mata ba hannu maza mun gano cewa idan kana so ka samu yaro mai nagarta da lafiyar jiki sai an bi ta hanyar bannu zalla da tsabta dangance da wannan aiki mun gano da cewa za mu ci gaba da yin shi